Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wannan YouTube channel namu mai albarka na Hausa Freedom. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, kar ka manta ka mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Shahararren fim ɗin nan na wanda ya fara fitowa kuma daga ƙarshe shi ma ya zo daina fitowa, wanda aka fito malamai shi ma suka yi magana a kansa kan bidalar da ake a ciki da iskanci da ake nunawa, kuma wanda ba al'adar dan bahaushe bane ya kamata da wannan abun. Wannan shirin fim ɗin da kuka gani ya fara zuwa a tashar Kadami Hausa TV, daga baya daina zuwa, wanda aka fito aka yi tallarsa a manhajar YouTube wanda duk series ɗin da za a yi za a ga tallarsa ta fito a ciki. Wannan fim ɗin yana nuna ne ga lokacin da wannan bawan Allah da kuke gani na kan screen bidiyo ɗin nan, lokacin da ya ɗauko wannan ta jikinsa, wannan mace ce ya ɗauko ta kafaɗarsa, kuma budurwa wacce babba ce ta isa munzalin aure, wadda ko aihuwa ta yi ba za a yi mamaki ba. A haka bidiyon ya tara kura a social media handle na duniya, da WhatsApp status, da TikTok, da kuma Instagram, da